Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ahmad Yusuf, ina magana daga tashar Arewa Flick. In ba ku manta ba, mun yi alƙawari cewa za mu rika kawo muku yadda za ku yi downloading ɗin fina-finai ɗin Hausa, kamar fina-finan Hausa Indian da Hausan Kannywood. A yau dai mun kawo muku Hausa Indian mai suna Sarkin Aska, wanda Algaita Dub Studio sun kai fassara. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara yi muku bayanin yadda za ku yi ku kalli fim ɗin ga kuma ku yi downloading, kenan ku sauke fim a wayar ɗinku. In kun lura na zana wata cycle, in kun ka danna zai nuno muku haka. To bayan kun danna ga wata link nan ƙasa wanda ina pointing muku da wata arrow, sai ku danna zai buɗe kamar haka. Yauwa wannan yanar gizo, tashar yanar gizo shine wanda muka ta zana muku tun last year. To gashi nan ya buɗe. Kun ga download kashi na ɗaya, download kashi na biyu, sai ku danna na ɗaya. Yauwa yanzu sai ku sa password, lambobi da zan gaya muku yanzu. Yanzu sai ku canza keyboard zuwa lambobi, saboda password lambobi ne. Yanzu sai ku danna 2, 3, 7 da kuma 8. Sai ku danna OK. Sai ku ɗan tsaya ya buɗe. To yanzu ya buɗe. To in ba ku iya jira, in kuna so ku kalli bidiyo ɗin nan take, sai ku danna hoto ɗin. Ko kuma in kuna son ku sauke zuwa wayoyinku, sai ku danna alamar download da ke sama. Bayan kun danna sai ku yi saving. In kun ka danna save, sai ku jira har ta gama saukewa. Yanzu sai ku danna muna like kuma ku danna subscribe. Kuma kar ku manta ku danna ƙararrawa saboda a sanar da ku yayin da muke uploading sababbin bidiyoyi. Mun gode.